Yanzu aka samu rahoto cewa Kacalla Muhammad ya fito ya bayyana cewa shine yayi garkuwa da tsohon janara mai ritaya Abubakar Rabe a hanyar shi na zuwa Katsina a yayin da suka tare su a wato Mutazu local government da ke wannan jiha. Kada ku manta dai Kacalla Muhammad ya kasance rikakken dan bindiga ne dan ta'adda wanda ya dade yana addaban jihar Katsina da wato ƙauyuka ciki da waje a yayin da ya dade yana harkokin wato garkuwa da mutane. Yanzu haka ya fito ya bayyana ma gwamnati cewa tabbas shine yake da alhakin wato ainihin ambush na wato ainihin tafiya da yin garkuwa da janara Abubakar Rabe, har ya kira iyalan Abubakar Rabe ya hada su da cewa tabbas shine yayi wannan ambushin, kuma shi yanzu haka Abubakar Rabe janara yana hannun shi, kuma kafin ya sake musu wato dan uwansu, kafin kuma ya sake ma gwamnati tsohon janara nasu, dole sai gwamnati sun bi wani ka'idoji da ya gindaya musu. Na farko ya bayyana musu cewa dole sai sun saka mishi mutanen shi wanda ya kasance gwamnati tana rike da shi, wato jami'an tsaro suna rike da wayansu yaran shi wanda ya kasance an kama a kwanakin baya kasancewan wani aikin ta'addanci da suka yi. Wato Kacalla Muhammad ya fito ya bayyana ma gwamnati fa dole sai sun sake mishi yaran shi kafin zai iya sakan janara, amma ya ce wannan shine ka'ida doka na farko wanda dole sai an sake mishi mutanen shi kafin zai faɗi sharadi na biyu, kafin har zai iya wato tunanin cewa menene karshe da za a iya wato sakan janara gabaki daya. Masana wato tsaro sun fito sun bayyana cewa wannan lamarin tsaro ya tsananta, kasancewa har a ce janara mai ritaya har an iya kama shi, yan bindiga yan ta'adda sun yi garkuwa da shi, to yaya zai kasance mutanen gari su kuma da su fuskanta, kasancewan janara ma bai tsira ba wanda ya kasance darekta ne na yada labarai na rundunar sojoji gabaki ɗaya Najeriya a kwanakin baya, kasancewan yayi ritaya ne aka sauya aka ba ma wani, yau gashi shi kuma a cikin hannun yan bindiga yan ta'adda wanda babban tashin hankali ne ga ƙasa gabaki ɗaya. Sai dai wa'yansu a gefe sun bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi gabaki ɗaya ba wai ta maganan wato ta'addanci ne yake yi ba, shirye-shiryen shi da tsare-tsaren shi kawai damuwan shi ya ci zaɓe ne na shekara ta 2027. Shin kuna ganin cewa a wannan ka'ida da Kacalla Muhammad ya bayar na cewa dole sai an sake mishi yaran shi kafin ya saki wannan janara, shin kuna ganin cewa gwamnatin Katsina za su amince su sake mishi yaran shi domin a saki wannan janara, ko kuma kuna ganin cewa haka dai da bar janara shi ma a kashe shi kamar yadda aka kashe sauran janarori a birnin Maiduguri? Menene ra'ayinku?